Me kuka sani game da masana'antar Kannywood da mutanen da ke cikinta? Masana'antar cike take da sana'o'i iri-iri wanda mutum yake samun albarka a cikinsu. Akwai tace hoto, akwai tace labari, akwai shi kan rubuta labarin, kula da haske, kula da murya, kai akwai ma wanda ake kira a matsayin clapper, wa'inda dukkansu suna samun albarka a cikin masana'antar ta Kannywood. Haka zalika akwai mabambantan mutane masu ɗabi'a da hali kala-kala masu taka tsantsan da hangen nesa. A cikin shirinmu na taurarin Kannywood zai yi ƙoƙari wajen zaƙulo muku fitattun jarumai da ma mawaƙa har ma da 'yan kayan fage wanda ido baya ganin su. Ku kasance tare da ni Nadiya Ibrahim Fagge a tashar Matasa 247 a YouTube channel. Matasa 247 tura al'umma.